da ya gabata mun kwana ne inda muka ji mai gadi da bilkisu sun kai minti 5 a tsaye a tsakar gida, sannan wata mata doguwa wankan tarwada ta fito tana tafiyar kasaita. Baba mai gadi yana ganin ta yace barka da fitowa hajiyar Allah. Ta karaso inda suke ta ce baba mai gadi ne? Yace eh hajiya. Suka gaisa. Ki take dauke da shi a jikinta, munafuka algunguma. Za ta ce mana auren dole aka yi mata da dan uwanta amma ya sake ta. Wa ya sani ma ko cikin shege ta yi aka koro ta a garin nasu. Hajiya Murja ta ci gaba da cewa daman kin kusa tafiya gida, ki tafi can ki haihu, don ba za ki haifa mana shege ba a cikin gida. Alhaji Ahmad yana yi mata magana amma ina, idan Hajiya Murja ya rufe sai bala'i take yi. Haushi ya kama Alhaji Ahmad, nan shi ma ya taso mata. Ba shiri Hajiya Murja ta yi shiru, don ta san halinsa idan ya zuciya bai iya yin fushi ba. Takaici ya kama Hajiya Murja, kawai sai ta bar wajen. Bayan Hajiya Murja ta tafi, Alhaji Ahmad ya kalli Balkisu, kanta yana durƙushe a ƙasa tana zubar da hawaye. Ta ji zafin cin mutuncin da Hajiya Murja ta yi mata. Alhaji Ahmad ya ce ta yi haƙuri ta daina kuka. Bilkisu ta share hawayenta. Bayan ta tsaye da kukan da take yi ne Alhaji Ahmad ya ce Bilkisu ya aka yi kika gudu daga asibitin da aka kwantar da ki? Me ya dalilin da yasa kika gudu? Ina so ki sanar da ni labarin ki na gaskiya yanzu. Kar ki saki ki min ƙarya. Ina jin ki. Me ya labarin ki? Sanar da ni. Ina sauraron ki. Bilkisu ta daga kanta sama ta ce da farko dalilin da yasa na gudu daga asibitin shine na ji labarin an ce idan ka zo za ka mayar da ni wajen iyayena, shi yasa na gudu. Ni kuma bana so a mayar da ni wajen mahaifina. Alhaji Ahmad ya ce saboda me ba kya son a mayar da ke wajen mahaifinki? Laifin me kika yi masa ya kore ki daga gidansa? Bilkisu ta yi shiru kamar ba za ta sake magana ba. Alhaji Ahmad ya ce ina sauraron ki, ina son ki sanar da ni labarin ki na gaskiya yanzu. Bilkisu bata ɓoye masa komai ba game da abin da ya faru da ita akan labarin ta sanar da shi gaskiyar labarin. Hakika Alhaji Ahmad ya tausaya mata sosai da ya ji labarinta. Ya ce ai mahaifin Bilkisu ya yi ganganci, me yasa zai kore ta a gidansa? Ko ɗa namiji ne laifi a wannan zamanin ai bai kamata a kore shi daga gidansu ba, balle ya mace. A nan marubuciya take cewa don Allah iyaye a kula, kowane irin laifi ɗayayi a zauna a hukunta yaro ko yarinya ta yadda ya kamata a nuna masa ya yi laifi, ta yadda nan gaba ba zai ƙara yin irin wannan laifin ba. Kar iyaye su yi fushi, su ce sun yi fushi da yaro ko yarinya, su ce za su kori ɗansu ko ‘yarsu daga gidansu. Ai hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke kayar ba. Idan ka yi watsi da ɗanka ka kore shi daga gidanka, shin duniya ce za ta gyara maka shi? Mafita kawai a nan ita ce addu'a da nasiha cikin salama da lallashi, su za ka rinƙa yi wa ɗanka ko ‘yarka. Allah ya ganar da mu amu. Alhaji Ahmad ya ce shikenan Bilkisu, zan samu lokaci in je na mayar da ki garinku da kaina, sannan na samu mahaifinki na yi masa nasiha tare da nuna masa kuskurensa akan korar yarsa da ya yi tana matsayin ya mace mai rauni. Bilkisu ta ce shikenan Alhaji, na amince a mayar da ni gidan. Daman Hajiya Murja ta ce zan koma gida. Ya ce zai yi wa Hajiya Murjan magana da kansa ta bari shi zai mayar da ita. Bilkisu ta ce masa to Allah ya saka da alheri, Allah ya shige gaba a dukkan al'amura na alheri. Ya amsa mata da amin. Daga nan suka yi sallama, ya juya ya nufi sashen su Hajiya Murja, ita kuma ta ci gaba da wanke-wankenta. Damuwata ta ɗan fara washewa a wannan lokacin, kuma tana jin wani ɗan farin ciki a cikin zuciyarta. Masu haro, assalamu alaikum.